Akwai Allah ai ya kamata ki tsaya ki ji me muka zo da shi. Kwarai kuwa. A matsayin mu na hukuma. Da farko ina zaki je kuma ya sunan ki? A wannan asibiti aka haife ki? Ya sunan ungozoma da ta yanke miki cibiya? A yar wannan local government ce ke? A da aka haife ki da ruwan sanyi aka wanke ki ko da ruwan zafi? Da farko wannan abinci kika fi so. Na biyu a wacce local government kika fara yin primary? Na uku wacce islamiya kika yi? Izin ki nawa? Wato ma a kawayenki guda nawa ne? Ya sunan gyatimarki? Ya sunan gyatiminki? Ina so in ji waɗannan abubuwa. Na farko dama duk magana da ya gaya miki gaskiya ce. Kuma ni ne mai karanta dokoki in sabanin wannan tambayar da ya miki biki faɗa ɗaya ba to hukuncin kisa ya waje ba akan ki. Ina jin ki. Kisa? Kisa To mu kashe mutum kuma ni na kashe akuya ta fi 100. Naji da farko wai ku suwaye da za ku tare kuna mun wannan tambaya. Alshak komanda Alfazazi Albagadadi ni ne komandan yan Rabano na kasa ba wanda aka mun mukami. Ni kuma ni aka fi sani da Malam Lieutenant Colonel Kofur General Manjo Sergeant Firstan da Mirta. To sai aka ce harajin hada mu mata na? Ne kuma haka ne. Amarya aka tawo kawo ta muna aika. Allah tsaya ma dakata. Allah. Zan iya samun lambar waiki? Lambar waiki wallahi saboda tunda Allah ya sa na gano ki. To ai ni kika da ina yi da yabo nake yin su wallahi. Ni ma ai bayan kin dan yi wannan fakare kin labo din ai da kika dan hadari ne sai na ji zuciyata ta bugu a cikin. Ban gane zuciyarka ta bugu. Ban gane ya kai ya wai duk inda na saka kafata sai ka je ka ce zaka saka kafar ka ne. Sa'an ka ne. Rannan da ka sa a wuta nasa? Ma fa kwanda. Ku tsaya. To idan kuna so in ba ku namba na sai na ga jarumi a cikin kutukun zan ba wa namba na. Shikenan wallahi tunda nan a damban saniya na ci damban saniya ya fi so shekarar nan ma ni na buge alƙanin bello na buge alƙanin bello na buge mai takwasana na buge ibola to kina ji na ni kuma a tarihi na jarumta buj ba ya tura mayaka ba da ije ce ya tura mayaka ya kasa yaƙi suka ni aka tura na wakilce su a Syria me ƙarya Allah kiwata kura shi to kai kuma me ƙarya Allah kai shi yanzu ba duk haka bane ba so nake yi ko ku yi mare duk wanda ya maru wani duk wanda ya jure marin daya to wanda ya jure shi zan ba wa namba na wanda bai jure ba kuma waye zai fara daga juriya yawa tabbatar maka cewa ni dan soyayya sa ido a cikin zuciya no ba pass I want to believe if I say want to believe you are play not about love ki jano ce ki tafi gida. Barka ne. Ina yi wannan. Allah wuce. Ai naga kun yi kama wallahi sun yi kama. Ai suna kama da kanin baban mu. Allah sarki. Ba wani barka da wanda naga kuna mara ma Allah da sai kun gane shayi ruwa ne. To ɗan ɗakin mu ce. Kanwata ce. Ai naga kama wallahi. Kuna kama da kanin baban mu. Karkari ka ce kilish. Zire ƙaryar wuta yake farfesu ne ya gaba layi. Allah ya maka gwamna. Sha Allah. Allah amma yan ba. Allah ke ka. Allah ya maka gwamna. Allah da sai an yi gobara a gidan. Allah. Yanda dan maka ta sa kamare. Allah. Allah wallahi sai mun wani. Lahina.